Ya kamata bude da addu'a. Wani bude wa da addu'a. Sallallahu alaihi wa أسألك بأنك لا يرى ومنك الذي لا يرى ونورك الذي ألقاه يا حي يا قيوم برحمتك يا شريف يا حي يا قيوم برحمتك يا شريف يا حي يا قيوم برحمتك يا شريف ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. عليه السلام. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da haka, da fatan mun sami ku lafiya ko? Yau wani abin farin ciki ya same a cikin wannan kungiya wanda cikakkiyar cikin wannan kungiya wanda aka fara buɗewa da ita wato Fadimatu Ishaku. Yes. Yau tana cikin farin ciki ɗanta zai yi aure wato raya suna nan masarar da sannan kuma yan kungiya su ma suka taso da kunsu da kurkutan su suka ce ba za a bar su a baya ba, dole ne su tattaki su zo su ma domin su nuna farin ciki na wannan auren kamar yadda ita ma take cikin farin ciki. Sannan kuma suka sake cewa har yanzu iya zuwan bai ishe su ba, suka dan haɗa wasu abubuwa mata ya sa kalilan domin su nuna mata cewa ita ɗaya cikin kungiya ne, wanda shi Muhammad wanda aka fi sani da Gilado Golden Boy coordinator na wannan kungiya na Lamur da Roads zai mika mata wannan gudunmawa a hannunta domin mu ji wani irin farin ciki ita ma take da shi wannan lokaci. Gaskiya ina cike da farin ciki da annashuwa da kuma alfahari da yake kasancewa a cikinmu gaba ɗaya kamar haka. Allah ya kara mana daraja da haɗin kai da ɗaukaka. Allah ya sa kungiyar nan ya ci gaba har kasan waje a jiya. Allah ya sa kuma yadda muke da haɗin kai Allah ya kara mana haɗin kai da basira da son juna da zuciya don taimako zuciya. To Allah ya kara mana. So ga taimako da kika samu daga kungiya wannan suna taya ki farin ciki ne, mu ko mun tattaki daga mu official ne mun zo mu taya ku farin ciki a matsayin mu duka daya tamkar family muke. Nawa ne kudin? 21,100 akwai wani magana ɗaya dama ina so fara sai duka akwai wasu a cikin kungiya ne ya ji sun faɗa idan su in an tara musu kuɗi sun tafi duk in ka faɗa wani abu in dai ka gani ba a baka ba to an san ina aka je ka. Kun fahimta yi? Kun ji magana na faɗa yi? Wasu ba na Allah da mun san da su sai dai kawai Allah shi gina matsayinki na maman ango kuma kina cikin wannan kungiya za ki iya gaya mana farin cikin da kike ciki a yau? Farin cikin da nake ciki yau kan ba zai misaltu ba, sai dai kawai ina godewa Allah, ina godewa kungiyar mu, Allah ya fara mana da
To yanzu daga ƙarshe wani fata za ki wa 'yan ƙungiyanku? Ina yi musu fata alheri, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya rufa mana asiri. A matsayinka na baban ango, wani irin farin ciki kake yi a wannan rana? Wallahi gaskiya farin cikin da nake da shi dai gaskiya na daɗe ban irin shi ba, kuma lalle farin cikin nan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kara haɗa kan kungiyan ku nan, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka addini ya kawo da kafirci. Mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alheri. To a matsayinka na ango, za ka iya gaya mana farin ciki da kake ciki a wannan rana? A gaskiya ba sai na faɗa ba, sai ma kin kalli a fiska ba ta yi dai ba abin da zan faɗa da dai kira da roƙi Allah mai da kowa gida lafiya idan na gani su To wani fata za ka yi wa 'yan wannan ƙungiya ne? Allah ya sa gaba annabi. Ko da bai yi magana na ji daɗi na wannan kungiya matan kungiyar nan kuma na gode musu da gudunmawar da suka ba ya saka musu ko da wani abu na faɗa gaskiya mu yi haka mu yi bari za mu yi baki mu fari za mu yi fari gaskiya na gode musu na gode kuma da ya saka da alheri na gode ma daraktan mu Abdulaziz Ibrahim Sajo da wannan haɗin kai da ya ba da mutanen dubu gaskiya abin da ba mu tsammani amma gashi a yau abin da ba mu tsammani ba mun same shi matsayin da ba mu tsammani za mu samu a wadu namu yanzu kuma mun samu da izinin Allah. Na gode Allah ya saka da Kai ne menene ma a ƙungiyar ne? A ƙungiyar AIS ko? Za ka iya gaya mana farin cikin da kake ciki cikin wannan rana? Daga dariya na ma ya kamata a ce a nuna I'm very happy da wannan kungiyar kuma I'm proud of them. Na cikin mubi sawar ma gaba ɗaya ba iya rubutu musamman mutanen dubuwar da ya kama caɓa yankin zuwa cikin dubuwar ina fatan yaran suna bukata ba to ina alfahari da su kuma ina jinjina musu sosai Kamar yadda kai ta tafi da wani irin kaka za ka yi an ƙungiyar ku? Fatan da zan mana dai ba ma Amerika ba ba Ingila ba a ji mu fiye da su gaba ɗaya wannan shine fatan da nake mana. To Allah ya sa. Salam alaikum malam coordinator. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanka da zuwa wannan taro. Za ka iya gaya mana farin cikin da kake ciki a wannan rana? Gaskiya ina cike da farin ciki da bai misaltuwa don haƙori na ya kamata ya nuna tun da an ce kamar gona auduga ko? To gaskiya ina cike da farin ciki kuma ina so in kara jan hankali ya zo an ce abu na jama'a to gaskiya sai an yi haƙuri. Dole in an ce abu na jama'a a cikin taro wani zai yi maganan da zai bata ma wani rai wani kuma zai yi maganan da zai buge wani amma tun da an ce abu na taro ne sai a yi haƙuri da juna za a ci buri da yawa kuma abu na jama'a yadda Allah ya haɗa kan mutane kowa da arzikinsa in an yi haƙuri sai ku ga Allah ya yi albarkaci abu yaranmu za su zo su lura har da jikoki kuma mu ma za mu kafa tarihin da za a ce lokaci kaza fa
su wani sun ba da gudunmawa sani saboda haɗin kai da taimakawa juna da soyayya da yake tsakanin su. To bayan wannan za mu samu lada, mun bar tarihi kuma mun bar ma 'ya'yanmu da jikoki abinda za su yi magana a kan wannan. Sai mu yi hakuri za mu aje wannan legacy ɗin. a wannan kungiya na dubuwar Yakubu Musa. To wani irin farin ciki kake a cikin wannan rana da Allah ya nuna mana? To alhamdulillah, ni dai ina matuƙar farin ciki abinda ci gaban mu da samu abinda ban taɓa yi ba, ban taɓa sani cewa za mu samu ci gaba ne, kuma Allah da ikonsa ya kai. Yanzu matan mu ba su da abin yi, kuma galibi matan mu sun samu abin yi, ba abin da ba ma samu. Yanzu daga ƙarshen fata za ka yi ma wannan fatan da muke yi dai Allah zai kara wa Aziz basira, wanda idan akwai abin da ya sake samu daga wani wuri zai iya kawo mana kuma Allah ya ba mu kwazon amsa masa abin da ya zaɓa. To daga ƙarshe yanzu kai ne za ka ce wa ɗan wannan kungiya matsayinka da daga karshe ne abin da zan ce musulunci Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi kuma ya kara mu haɗin kan zama da abin da muka yi. Sai dai kuma ban san ko akwai wata magana ya kare sai da fulatanci zai yi To ni da wani da yare ku dai. ko da yaren ku Sai mana da wanda yare. yan yare ba to ba dai ha yi yaren da mana da yare Sai mana da yare da dai. to usam da shin yetti tun mumin usa kobon bangalta kidi bangala kidi murna sosai ki yetti sposi singa ban madama kiranji matiti vulman na kiranji ken vulma ina uz ina shashada na jikelelin di bangala yetti in anta fakartunu jamasi amina anta fakar in boy anta fakartunu jamasi amina manin ka kidina ta mafuzuna shashi njaba bangal ga Abdul Aziz ne yanzu shi ba ya ji ba ya ji yare ba ya ji na fara koyo da haka ba da jami'in fata da Allah ne kowa gida lafiya a wurin da ake kuma Allah ba da zaman lafiya. amin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Adalla mun gode sosai. Mun gode Allah ya Where's Golden Boy? Ya. Normal ai. Allah ya mu lafiya. Ko da mu dawo mako? Muna kan tafiya. To su ai masu lido nan ne. Chaka. Ga president da wani cikin mulas ya toshe ido sa. Lakiru. Golden Boy. A gama lafiya, Sai godiya.